A yanzu focus ya zama rare skills fiye da komai a duniya. Da obviously mun san cewa ilimi ne, amma yanzu ilimi kuma ya zama abundant, yana hannun kowa a ko'ina za ka iya nemo kowane irin ilimi. So abin da yake rare shine kaɗai mene yanzu focus. Shine skill ɗin da ya fi komai tsada a yanzu. Like kana da talent, cool, intelligence, nice, ka iya marketing, ka iya vibe coding, ka iya amfani da AI skills da komai kana da shi. Amma duka yana abubuwan kana da su ko, amma baka da amfani. Well, saboda ba za ka iya channeling ɗin attention ɗinka zuwa wani ɗan daidaiton lokaci ka yi achieving wani abu ba. So za ka ga duk kana da su ne amma dukansu sun zama useless. Idan ba za ka iya lock in ba, gaskiya ita ce duniya yanzu ko attention shine new currency, sabon kuɗi. Shi yasa kowa yake fighting ya samu attention ɗinka. Domin kana ba mutum attention kamar kana ba shi kuɗi ne. So ka duba gani su waye worthy of your attention. Kamar yadda idan ka fita ba kowa za ka ba kuɗi ba. To me za ka ke ba kowane iska attention? Me za ka ke ba wani kowane shirman me? Bai san abin da yake ba da ka fi shi wayau, ka fi shi ilimi, ka fi shi komai kake ɗaukan kuɗinka kake ba shi. Kana ƙara mai da shi mai kuɗi, ka kuma kana ƙara zama doma. Because the more kana consuming ɗin abubuwan da yake yi, the more yana affecting ɗinka in a negative way. So abin shi ne, kana so ka yi stacking kuɗinka ne ko kana so ka yi preserving ɗin shi? Za ka ga kana zaune abinka normally notifications na TikTok, Snaps, Reels, irin group chat haka, hot ticks da ba ka yi intending ka shiga ba. Sai ka shiga. Why? Because ba ka da ƙarfi, ba ka da wannan power na ka dinga controlling kanka. Which means kenan ba kai kake controlling kanka ba. To me yasa kake ba ma mutane control na rayuwanka? Za ga kowa yana fighting ma attention ɗinka, amma mutane kaɗan suke iya kashe komai su zauna su mayar da hankali su gina abu mai amfani. Because duk wanda zai iya channeling attention ɗin shi zuwa wani daidaiton lokaci zai iya kowane irin skills mai zurfi, daga clarity daga result. Yawancin mutane suna aiki but ba su iya focusing because suna switching tabs, suna duba messages, suna scrolling for 2 minutes, wannan 2 minutes sai zai zama 2 hours. Sai ka ga future ɗinka ya yi disappearing slowly ba tare da ka sani ba. Look, bambancinmu da real winners ko abu ɗaya ne a yanzu. Shine ba komai ba. Wasu sun yi mastering ɗin yadda za su yi focusing ɗin attention ɗinsu, wasu kuma sun kasa. So wayanda suka yi mastering ɗin yadda za su yi focusing attention ɗinsu su kaɗai suke achieving. Kai kuma da ka kasa mastering ɗin inda za ka yi focusing ɗin attention ɗinka sai ka kasa, amma ba wani abu da suke da shi da baka da shi a yanzu. So zama for 2 to 3 hours a day ba tare da distraction ba tare da noise ba zai sa ka yi building wani meaningful abu. In 6 months ba za ka iya recognizing ɗin kanka ba. Look, focusing ba boring ba ne, yanzu weapon ne a wannan active world ɗin. Focused ones su ne suke zama abin tsoro. Me nake nufi da abin tsoro? Saboda mutum ya yi maintaining ɗin attention ɗin shi, ya yi channeling ɗin shi into one direction. Cikin wata 6 shekara ɗaya sai kaga ya canja, kaga ya zama abin tsoro. Like yana da wani irin power da zai iya canja rayuwar shi within 6 months, 1 year. To in kana da wannan ya zama weapon ko ba haka ba? Ya yi kama da irin zamanin da za ga mutum ya yi kokari ya yi building abu for even more than that, sannan ya achieving din irin wannan power din. Amma yanzu idan ka yi mastering ɗin yadda za ka yi channeling din attention ɗinka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka zama dangerous ko ba gaskiya ba?